Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A yau nake so na yi mana bayani ne akan wani crypto mai suna HYDOLLAR, wanda a cikin WhatsApp naka ma za ka yi amfani, ko WhatsApp ko Telegram. A cikin wannan biyu platform din za su iya su baka a kowane rana, za a iya baka HYDOLLAR guda ɗaya. So ku biyo ni ɗaya bayan ɗaya, zan nuna muku yadda za a yi a yi rajista, kuma kowane wayewan gari a danna yadda za a yi bude muku. Wannan ina cikin WhatsApp ne, zan zo in danna wannan link din zan bar muku a description din. Dala jama'a gafarta mun, wancan swap stop din sai daga baya ne na manta, ashe ban sa link din ba, amma na riga na sa. Wannan za ku gani bidiyo na saman nan wanda yake nunawa, idan kun danna a swap stop shi ma za su ba ku abin nan dala guda 50, wanda muke sa tsammanin cewa yadda dai suka faɗa za a fara amfani da shi ne a 1 January 2022. Wannan HYDOLLAR din shi kowane wayewan gari kamar mining ne, amma shi ba lokaci. Kowane lokaci za ka yi kai mining nashi. Idan 12 dare zuwa 12 dare din kana da a wannan lokacin, idan ya tunar maka ko ka tuna, za ka shiga ka yi mining nashi. Kuma simple step ne, bari zan nuna muku. Dala ku yi mana liking, ku yi subscribing a channel din, saboda ina so kowane sati ma a samu bidiyo kamar 4 ko 5 ko 3. za mu sa muku update akan su airdrop na cryptocurrency insha Allah, wanda duka kuma kyauta ne. Ba tare da bata lokaci ba, idan ya bude maka haka sai ka zo ka danna nan WhatsApp din nan, kai ma ya isa a kasan nan. Kar ka danna ko ina, ka zo ka danna nan. Idan ka danna wajen WhatsApp zai bude maka pop up, sai ya je ya bude WhatsApp. Idan ka bude WhatsApp, to da farko kaga nan ya kawo maka I am a friend of TFB Mala, wannan invitation code dina ne, and I want to get high too. Ni ma ina son samu high kenan, ni ne abokin TFB Mala, wannan abin nan dina ne. So sai ka danna nan ka yi sending. Kana sending za su kawo maka response. Idan yana zuwa wajen su, kaga suka ce nan wajen pick your preferred language. A nan wajen aka ce pick your preferred language, kai da ka danna 1. don wannan farkon zuwa ne suke wayannan tambayoyi. Idan har ma ba farkon zuwa ba ne, 1 ma ya ishe ka su baka wannan coin din. Kuma HYDOLLAR abun alfahari, abun jin daɗi shine yanzu haka yana cikin kasuwa, yana PancakeSwap, yana Uniswap, yana cikin kasuwa a cikin HYDOLLAR. su suna da Android app, suna da Apple app, abunan Apple iPhone kenan suna da shi. Duka za ka yi downloading, kai KYC, kai komai, ka siya, kai holding ko ka siyar, duka akwai, yana yiwa. So na biyu suka ce, ku lura da nan sosai, suka ce what will you like me to call you? Me kake so mu kira ka? Wato suna so su samu abunan naka ne, username naka, wanda kamar na Sufai da sauransu, kowane abu dai kasan suna bukatan username. So za ka sa username naka ne. Misali a nan wajen ka sa username naka a small letter shi ya fi. Misali na sa mai 11 dan tura. So kaga suka ce sorry, this nickname is not available. Wato wani ya riga ya dauka wannan nickname din kenan. So abin da zan sa kenan, misali na sa 99. Kai ma ka san me za ka sa a wajen, kamar username naka na Pi ne, azan 99. So na sa gashi nan, ka jira su. Yauwa kaga wannan nickname din ba wanda ya dauka. Na biyu za ka yi wanda suka yi rajista na abin nan HYDOLLAR ya kai 1,995,000 people suna amfani da HYDOLLAR a duniya. So a nan wajen za ka zo sai ka yi kawai kamar chatting ne haka, za ka yi sai ka tura musu how will you come to know about HYDOLLAR, ta yaya ka sani, friend recommendation, articles, video, order, ko meye ma ka dauka, ko 1 ko 2 ko 3, ko ka sa 1 2 ya tafi, ko ka sa 3 ya tafi, ka sa 1 din ma ya tafi. Za su baka wannan HYDOLLAR. Idan ya tafi, yawa kaga
suka faɗa a nan wajen. Kaga a Wesson you just got, kaga sun ce you just earn your daily reward of $1 and an extra reward. Idan ma gashi nan kana da referral link, za baka 50% of every mining da mutum zai yi ma shi ma za su baka. So ku yi kokari ku yi batin mutanen ku, kowa ma ya samu yayi. So da Allah jama'a ku yi mana liking, ku yi subscribing a channel din saboda mu kawo muku sababbin bidiyo. Saboda wannan high dollar, a bidiyo na gaba zan kawo muku yadda za yi downloading na high dollar app, amma shi mining din nashi kullum a cikin telegram, koko ka yi aiki a telegram ka yi whatsapp, a whatsapp za ka yi mining nashi kamar haka ne, za a baka reward daily. Zan nuna mana yadda za a yi KYC da sauransu na high dollar din insha Allah a bidiyo na gaba. Allah ku yi mana liking, ku yi subscribing. Kowane wayewan gari dai abinda za ka yi, tax da za ka yi wa bari nuna muku, sai ka sa high, kamar chatting ne za ka zo, ka ganin wajen na sa high, ka gan shi, sai ka tura musu ya tafi. Idan ka sa high ya tafi, za su kawo maka menu, za ce ka ganin number 1 claim your reward, number 2 buy high dollar, number 3 invite friend, number 4 balance, number 5 reward, number 6 send cash hash. Kaga abubuwan nan gashi nan. So abinda za ka yi, sai ka zo ka danna 1. Idan ka danna 1, za su kawo maka wasu tambayoyi ne kawai. Shi ma wannan an san shi, ka sa musu 1 ya tafi, shikenan ka samu high dollar kamar yadda aka bani a nan wajen gashi nan. So dala jama'a a yi kokari kowa ya hanzarta ya register wannan ma, saboda shi duniyan cryptocurrency kamar yadda za ta zo ta mamaye duniya, ana so kowa da kowa ya karbe shi in a too early stage, saboda kowa daga baya ya zo ya amfana. So Allah ku yi mana liking, kar ku manta ku danna mana alamar subscribing, ku yi liking ba don mu amfani gaba daya wannan bidiyon mu. Nagode, wassalam.